Kashi na farko, Shi'a da Musulunci. Tambaya ta ɗaya. Wannan tambaya ta ginu ne akan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida, aya ta 3, a inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ma'ana, a yau na cika muku addininku, na kammala muku ni'imata a kanku, sannan na zaɓar muku musuluncin nan ya zama shine addininku. Wannan aya ta sauka ne a ranar Arafa, 9 ga watan Zulhajj, a shekara ta 10 bayan hijira, kwana 97 kenan kafin cikawar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa ayar ta sauka ne bayan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi shekaru 23 yana kira zuwa ga musulunci, bayan kuma kafuwar daular musulunci da shekara 10. Da yake addinin Shi'a, aƙidarsa da siyasar da yunkurin tawayensa duk sun bayyana ne bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya anan, shin Shi'a tana cikin addinin da aka kammala ranar Arafa ko tana wajensa ne? Idan har tana cikinsa, to ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe ta ba, bai gina addininsa a kanta ba, bai karantar da almajiransa wato sahabbai ita ba? Idan kuma bayan addini ya kammala ne ta zo, to me amfaninta? Tambaya ta biyu. Sanin kowa ne cewa lokacin da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu yayi shahada, gaba ɗayan musulmi sun yi mubaya'a ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, aka mika masa ragamar mulki ba tare da jayayya ba. Sayyidina Muawiya ya nemi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya mika mutanen da suke ɗauke da alhakin kashe Sayyidina Uthman dan ai masu hukuncin da ya dace da su. Yayin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake ganin a ɗan jinkirta zuwa daidaiton al'amurra. A lokacin rashin fahimta ya shiga tsakaninsu, a kuma wannan lokacin ne ‘yan ta'adda suka samu damar rura wutar yaƙi a tsakaninsu. Tambaya a nan, da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya karɓi ragamar mulki, me yasa bai bayyana shi'anci ba? Dan me bai fito da wani sabon alƙur'ani ba? Me yasa bai shar'anta mutu'a ba? Me yasa bai ɗauko haƙƙin nan na Fatima da kuka ce an ƙwace mata na gonan Fadak ya miƙa ma zuri'arta ba? Me yasa bai goge as-salatu khairun minan naumi da kuka ce bid'ar sahabbai ce ba? Me yasa bai ƙara ashhadu anna aliyan waliyullah a kiran sallah ba? Tunda yin haka addini ne a wurinku? Me yasa bai saba ma koda abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da halifofin nan uku suka yi ba? Ashe wannan bai nuna ƙarara cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ahlus sunna ne ba dan Shi'a ba, kuma yana da cikakkiyar biyayya da ƙauna ga magabatansa na khalifofi sabanin yadda kuke riyawa? Tambaya ta 3. Kulaini a cikin littafinsa Al-Kafi mujalladi na farko shafi na 397 yayi wani babi wanda ya sanya ma suna idan imamai suka ɗaukaka, ma'ana idan Shi'a ta kafa gwamnati, to za a yi hukunci irin na Yahudawa. Ya kuma ci gaba da cewa ba za a tambayi hujja ba, ba za su karɓi shaidu ba, kenan za su yi ta kashe duk wanda ba ɗan Shi'a ba yana da gaskiya ko baya da ita. A cikin Biharul Anwar mujalladi na 52 shafi na 354, Majlisi ɗaya daga cikin malaman Shi'a cewa yayi idan Mahdi ya bayyana zai zo da sabon al'amari, wato sabon addini, da sabon littafi da sabon hukunci. Haka shi ma Nu'mani ya kawo wannan gurɓatacciyar magana a cikin Kitabul Ghaiba shafi na 154. A cikin Kitabul Ghaiba har wa yau, wai Ja'farus Sadiq ya ce, kamar ina ganin Mahdi a lokacin da zai bayyana a ɗakin Ka'aba tsakanin rukunul Yamani da maqamu Ibrahim, yana mubaya'a ga mutane bisa ga za su bi sabon littafi ba Alƙur'ani ba. Wannan magana akwai ta kuma a cikin Biharul Anwar mujalladi na 52 shafi na 135. Har wa yau majalisi a cikin Biharul Anwar yana cewa Mahdi idan ya bayyana, mutane da yawa in suka ga irin kisan kai da yake ma al'umma sai sun yi burin ina ma da bai bayyana ba. Ya ci gaba da cewa mutane da yawa sai sun rinka cewa kai wannan
ba iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane ba, dan idan da yana cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tausaya. Tambaya anan ita ce, me yasa mahadinku idan ya bayyana zai amfani da shari'ar Yahudu? Ina shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta shafa sauran shari'o'i? Me yasa za a bar alkur'ani? Ashe wannan ba hujja bane akan cewa asalin addinin ku Yahudanci ne ya haɗu da majusanci sa'annan aka lullube shi da maguzanci kuma aka bashi sunan musulunci ba? Kashi na biyu, tambayoyi akan imama. Addinin Shi'a ya gini ne akan cewa Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu shine imami na farko. Akan haka ne ma ake kiransu imamiyya, suna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici da ya ja ragamar al'umma bayansa, sannan kuma zurriyar Sayyidina Aliyu ita ce za ta gaje shi wajen halifanci bayan mutuwarsa a cewarsu. Akan wannan aƙidar tasu ne suke kallon duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi mulki da jagoranci kafin Sayyidina Aliyu a matsayin ‘yan ƙwace, azzalumai, waɗanda suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka saba wasicinsa. Wannan al'amari na shugabanci kuwa ‘yan Shi'a fa ba su ɗauke shi da sauƙi ba, domin suna ganin cewa shi ne mafi girman rukunan addinin Musulunci, wanda sauran rukunai ma ba sa tsayuwa sai da shi, kuma ba su kai daraja da martabarsa ba, kai wai suna ganin cewa ma ya wuce matsayin annabta. To tambayar mu a nan shi ne, me yasa wannan rukunin babba na addini ba a faɗe shi ba a cikin Alƙur'ani, kamar yadda aka faɗi sauran rukunan da kuke ganin ba su kai darajarsa ba? Gashi ko Allah subhanahu wata'ala ya fayyace abubuwa daki-daki a cikin bayyanannen littafinsa. Mu duba sha'anin sallah alal misali, ba wai kawai sallar ba ma, har magana tsarki, alwala, taimama, alƙibla, kai har da zuwa makewayi sai da aka yi maganarsa a cikin Alƙur'ani. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta, da waɗanda ya haramta, babu abin da ya rage sai da bayaninsa ya zo a cikin littafi mai albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, وَقَدْ فَصَّلَ لَكُم مَّا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ. Ma'ana, kuma haƙiƙa Allah ya fayyace muku abin da ya haramta muku, sai fa abin da kuka matsu zuwa gare shi. Wannan aya tana cikin suratul An'am, aya ta 119. Kai ba ma wajibai da muharramai ba, har mustahabbai da makaruhai sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Sauran abubuwan da Allah ya halasta ma ya yi maganar su kamar ciniki, da rance, da farauta wadda har ayoyi 4 aka saukar a kanta. To ya aka yi Alƙur'ani bai bayyanar da Aliyu a matsayin imamu wato halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har ya kasance babu aya ko guda ɗaya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikinta cewa Aliyu shine shugaban farko na musulmi bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa babu sunan Aliyu a cikin Alƙur'ani, ga ko sunan Zaidu ya zo ɓaro-ɓaro a cikin suratul Ahzab? Muna sane da cewa malaman Shi'a sun haɗu a kan cewa akwai sunan Aliyu a ɗaruruwan ayoyin Alƙur'ani, amma wai sahabban manzon Allah su ne suka cire shi, kamar yadda za ka gani a mafi tsarkin littafinsu wato Alkafi. Muhimmiyar tambayar da muke da ita a nan ita ce, ina ma'anar kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari ya yi wa Alƙur'ani, inda yake cewa, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ma'ana haƙiƙa mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu ɗauki gabarar kiyaye shi. A ranar da aka ci Makka da yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mukullin Ka'aba daga ƙabilar da ake kira Banu Talha, waɗanda a hannunsu mukullin yake sun gaji riƙonsa kaka da kakanni. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya nemi a kawo masa mukullin don ya buɗe ɗakin Ka'aba. Wannan ya janyo wa Bani Talha ɓacin rai da baƙin ciki mai yawan gaske, zaton cewa mukullin ya bar hannunsu kenan. Don haka sai suka fashe da kuka, sai ko Alƙur'ani ya sauka akan wannan magana, inda Allah maɗaukakin sarki yana umartar ku da ku mayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Madalla da abin da Allah yake yi muku wa'azi a kansa, hakika Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani. Akan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da mukullin nan ga Banu Talha
har ma yayi wani jawabi mai tabbatar musu da wannan haƙƙi ila yawmil qiyamati inda yake cewa khudhuha ya bani talha khalidatan mukhalladatan fikum ila yawmil qiyama la yanzi'uha minkum illa zalim. Ma'ana ku karɓi wannan mukullin ya ku banu talha ya zauna dindindin a hannunku har ranar tashin alkiyama, ba wanda zai karɓe shi daga hannunku in ba azzalimi ba. Tambayar da muke da ita anan, idan ya kasance akan mukullin Ka'aba annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan jawabi ɓaro-ɓaro don tabbatar da haƙƙin masu haƙƙi na kulawa ba na mallaka ba, me yasa ba mu samu wani wasici da wani bayyanannen jawabi ba akan imamancin sayyidina Ali radiyallahu anhu da kuke faɗa?